gaida yar manyan gidaje. Na Batuli ya goma aiki a gaida yar manyan gidaje. Ubangiji da yayo makafi ni rago ne a bani karfi. Na gaida sarki mai kyau da hubi Abul Batulatu uban mazaje. Rabu domin Abul Batula sirrin nabuwa nurin risala. Baiwa yaban abin zana kulla ga Fatima hasken gidaje. Batuli ya goma aiki a gaida yar manyan gidaje. Yar salatin da baya shi ga wanda dan kansa bai fushi. Makin hakora da murmushi hali sahabbai cikar wajaje. Sashe wuce jani da kaulayi ga usin samani da shewa harazimi sani da shewu kawuyar ce. Batuli ya goma aiki a gaida yar manyan gidaje. Ga kayi kamar ragoma a bagaɗa kayi ba wai ba. Shewa Alhajin Mabuba idan fa baka ba inda zanje. Daga isuwa gami da nema na izini ki bani nima. Na zo Madina na yi miki hidima da na taho gidanki zanje. Daga Batuli ya goma aiki a gaida yar manyan gidaje. Ya ga wurin ku saurari zance wanga tsoho yana kwatance. Annabi ya tare shi abu dince ya ce da ɗa na wuce gidaje. Baki da hanta ta a bushe kayan ciki na tamkar a kwashe. Banda tufafi hankali a tashe na zo gare ka ni'imar gidaje. Batuli ya goma aiki a gaida yar manyan gidaje. Sai Mustapha yayi mai ishara ya je gidan Fatima Tizara. Allah yana san su dan ka lura gidansu baya shi cikin gidaje. Take yayi sallama yana ta yana na Fatima. Sirrin risala mu'azzama gidan nabuwa gaban gidaje. Daga Batuli ya goma aiki a gaida yar manyan gidaje. Buzu ta bashi na tinkiya ta ce ya je shi sai ya tsaya. Batu na baya bibiya ina gare ku ba inda zanje. Abun wuyan da ta cire a take ta bashi shi ya karba a sake. Ya zo ga ɗa ya ida aike ya yi murmushinsa mai kyau da saje. Daga Batuli ya goma aiki a gaida yar manyan gidaje. Ya ce siyar ka biya bukatu kyautar tana gigi ta zikatu. Ya ce ka je ka yi ka azirtu a dukiya ka wuce mazaje. Amma ɗan Yasir ya mike ya zo gaban ma'aiki a duke. Siyansa zan yi ba sake-sake ya kusa faduwa don garaje. Batuli ya goma aiki a gaida yar manyan gidaje. Annabi ya ce da Ammar zauna mutum da aljanna an ka nuna. Ya ishe su shiga aljanna abun wuyan da ta kamar mazaje. Ya ce da shi tambaye shiga shi abinda zai siyar da shi a bashi. Abinci kaya da barbar rufar shi da dukiya da za ta ishe shi har mutuwarsa in za ya yarje. Daga Batuli ya goma aiki a gaida yar manyan gidaje. A nan nake so zan takaita ga ta biyar nan ma za ku ji ta. Mai san Batuli rabu ba shi mota kuɗi kaya da manyan gidaje. Don koma
naki ne, an yo shi domin ki ne, Allahumma naku ne, manzon Allah naki ne, sayyadi almujinki ne, girma bargwanki ne, haƙuri matsayinki ne, kyauta aikinki ne, musulunci dalilinku ne, an yi wuta don makiyanku ne, aljanna don masu sanku ne, ƙur'ani naku ne, maka da madina birninku ne, Hassan da Husaini 'ya'yanki ne, ni ko masoyinki ne, Shak Tijjani naki ne, Shak Barhama naku ne, Harazimi naku ne, Shehu Kawu naku ne, Baba Lamini naku ne, Mai Nasha'atu naku ne, ɗan Nasha'atu masoyanku ne, Shehu Alhaji naku ne, mai yawan hidimar ku ne, Nura Awwala naku ne, wallahi ni masoyinku ne, a zuciya da bayyane, yadda ki ba mu fatayi batulu kuɗi mota da manyan gidaje.